أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da haka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa ta mu take kawowa ta Almabruk TV. Za mu bayani akan budewar gaban mace. Idan gabanki ya bude tsakanin ke da mijinki, wane ne ya fi cutuwa? Wannan shine matakin farko. Za ku samu da dama mata kan ce mallakan namiji, mallakan namiji, mallakan namiji. To ga maganin mallakan namiji, amma ta hanya wadda take ingantacciya, ba ta tsibbace ba. Dan gama akwai abubuwa da ake yi na kulumboto da tsibbace dan a jefa man namiji aljanu, ko kuma a yi mishi sihiri, ko kuma wani abin da ya danganci haka, wanda zai sa ya zamanto zuciyar shi ta mutu akan matarsa, bai ma iya mata faɗa, sannan da abin da ta ce sai ya ce to ba ni gashi, je ka, to na tafi, kar ka fita, to na zauna, da sauran wayansu abubuwa da suka danganci haka. To wannan shine. Masu neman ƙarin bayani akan abubuwan da muke za su iya kiran mu a lambobin wayoyinmu da muka saka. Sannan idan kana da buƙatar magani za ka iya tuntuɓar mu a koda yaushe. Yaya bayanin yake? Idan yau aka ce gaban mace ya buɗe, akwai abubuwan da ke janyo buɗewar gaban mace. Abu na farko, yawan zama a ƙasa daɓal, akan tiles ko akan shimfiɗa haka, saboda ita duk lokacin da mace ta zauna gabanta ma yakan zauna a ƙasa ne. To wannan sanyin da zai shige ta shine zai toshe hanyoyin kafofin saukan jini, wanda yake taimakawa ya daidaita ɗabi'ar ita gaban nata. Sannan akwai tsarki shi kanshi da ruwan sanyi. Sannan akwai mugun ciye-ciye na babu gaira babu dalili, wanda ke janyo yawan tusa ko kumburin ciki ko rashin zuwa bayan gida na kwanaki, kwana 2, 3, 4, wayansu ma har sati. So lalura ce, duk wannan zai iya sa gabanki ya buɗe. To idan har ana so a gyara, akwai abin da zan baku wanda za ku yi amfani da shi bi iznillahi ta'ala, zai taimaka muku kwarai da gaske. Kwarai ke za ki amfani da shi ki ji daɗi, sannan mijinki ma ya ji daɗi. To wannan shine hanya mafi sauki ta mallaka kenan. In dai har kina so ki mallaki mijin, to wannan ga sirrin nan, kar kuma ki nuna mai bidiyon nan ya gani. To abin da ake yi na farko, ana kiyayewa da kauce ma dukkan wani abin da zai janyo wannan budewar. Idan kika bude, namijinki ba zai taɓa jin daɗinki ba, sannan za ki shiga damuwa, dan zai ringa sa shi saurin inzali. Babu ma kamar gashi kin bude kuma gashi kina amfani da abubuwa waɗanda suke na ni'iman mata. To magana ta gaskiya zai shiga wani irin yanayi, sannan ke kanki buƙatar ki ba za ta biya ba na jin daɗi da ake nema na ɗa namiji. To haka za ki yi ta fama, amma ba wani abin damuwa ba ne. Kiyayewa shine yafi komai. Abin da za a yi amfani da shi wanda zai ƙara miki ni'ima, idan ma kina yawan bushewa, sannan kuma zai sa gabanki ya rufe, ko kuma in ce ya tsuke kamar yadda kuke da buƙata misali. Sannan mijinki idan ya kusance ki, in Allah ya so ya yarda, za ki ga nishaɗin shi da walwalarsa da farin cikinsa. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi ta mallakan namiji. Ki gyara kanki dan mijinki ya ƙara ƙaunarki da sonki. Wannan shine irin mallakar da ake so, ba irin wancan na kulumboto ba, na tsibbace a ce akwai wani guru da zaki nada, akwai wata laya, akwai wani zani da zaki daura, akwai wani wacece wane ne, akwai wasu karance da zaki. Kar ki je ki jajibo ma gidanki, ki jajibo ma kanki aljanu, ki jajibo ma mijinki da 'ya'yanki aljanu. A zo ana maganan gado suka yi. Mata ku kiyaye. Me za a yi amfani da shi? Za a yi amfani da miski, farin miski tahara za a yi amfani da shi, amma a samu mai kyau. Sannan sai a samu garin kanunfari. Za a bar shi, idan aka tankaɗe shi a taci shi ya zama kamar dai fulawa, to sai a samu wannan garin miskin sai a kwaba da shi. So wannan za ki ringa matsawa a sati
ki yi so ɗaya ko so biyu a sati, ba kullum ba ne. Idan kika yi yau za ki iya yin kwana 3 in Allah ya so ya yarda, ko kwana 5 ko sati guda, kina nan a ɗabi'arki matuƙar mijinki na kusantar ki idan kin kiyaye wancan abubuwan. So abin da ake yi kenan. Idan aka cika yi zai cutar, duk macen da ta cika yi zai cutar. Sannan kuma mu sani wannan mace mai ciki ba za ta yi ba. Masu ciki ku kiyaye da matsa fa. Mace mai ciki ba za ta yi amfani da shi ba. Amma idan kin san goyo kike yi, haihuwa kika yi, ko kuma a'a bazawara ce ke aure zaki, kin yi auren mijinki ya yi tafiya ne zai dawo, ko kuma duk wani abin da ya danganci haka zaki, kuma zai taimaka miki matuƙar taimako bi iznillahi ta'ala. To abin da ake yi kenan. Kuma shi a kanunfarin ba cika shi ake yi ba sosai, ana sa shi dan daidai ne, in ba haka ba yana da zafi kwarai matuƙa. Zai miki maganin infection, zai taimaka miki ta wannan bangaren in Allah ya so ya yarda. Sannan zai taimaka wurin saukar da ni'ima, sannan kuma zai taimake ki wurin matse miki gaba ko kuma matsi da kuke cewa ko ya tsuke shi in Allah ya so ya yarda. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan iya kawowa. Za ku ga bidiyon ya ɗan yi tsawo, ba wani abu ne, yanayin bayanin ne. Duk mai buƙatan wanda yake haɗaɗɗe ma zai iya tuntuɓa in Allah ya so ya yarda. Akwai jami'anmu da suke saida shi. Yawa. Sannan idan wannan shine shiganki na farko cikin wannan shiri, za a danna subscription, a yi subscribing, sannan a danna ƙararrawa, a kuma yi comment. Masu buƙatan ƙarin bayani za su iya tuntuɓar mu lambobin wayoyinmu da muka saka. Na ku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.